Take cewa an mata aure tana da shekara 20, ta auri ɗan shekara 55. Ta ce sun yi auren soyayya kuma ita ta kasance mai tsafta da son gayu da son soyayya. Ta ce amma ba ta yi sa'ar miji ba saboda ba ta samun kulawarsa. Ta ce har wai hakan ya sa ta je ta aikata zina har sau 2. To shine abin ya tsaya mata a rai sosai, duk da sun rabu da mijin ta kasa samun sukuni. Shine ta kira shi a waya take ce masa da abin da ta masa ya yafe mata, kuma ya ce ya yafe. To shine take ganin ita dai duk da haka yafiyan nan ta yi saboda tana ganin har yanzu tana cikin matsala. Shine take tambaya. Duk wanda ya yi wa wani laifi, duk wanda ya yi wa ɗan uwansa laifi kuma kira shi ya ce yana neman ya yafe masa akan abubuwan da ya masa, ba dole sai ya zayyana abubuwan da ya masa ya faɗe su ƙarara ba. Don wani neman afuwar laifin, in aka bayyana laifin zai tono garma ne, allura ce za tono garma. To kawai tun da kin ce ya yafe miki kuma ya ce ya yafe shi kenan, wannan ƙarfin imani ne kike da shi, abin yake damun ki, sai ki ci gaba da istighfari kuma ki nemi Allah ya yafe miki. Idan mijinki ya yafe miki sai ki koma kuma Allah shi ya yafe miki. Wataƙila ta nemi yafiyan mijin ne kaɗai, ba ta nemi yafiyan Allah ba, abin ya dame ta. Sannan anan ina ba da shawara, wannan ɗaya ne daga cikin illolin a rinka ɗaukan yarinya ƙarama mai ƙaramin shekaru ana haɗa ta da babban mutum wanda yana da girman shekaru. Ba haram ba ne kai tsaye, amma kuma yana tattare da matsaloli a wani lokacin da kuma cutarwa a wani lokacin. Shi sa malaman fiqh suka yi magana akan kafa'a, a daidaito. In za a aurar da mace da miji to a samu daidaito a shekaru, daidaito a kaza, daidaito a kaza. Wai iya daidai ruwa daidai tsaki. A dauki yarinya mai karancin shekaru wadda tana ganiyar ta yarintarta, a hada ta da mai shekara 60 ko 50, ba lallai ta samu abin da take so a wajensa ba. Kuma duk yarinya da ta je ta kai kanta ta auri mai wannan shekaru, galiban kaga an aure suna da abin duniya ne malam. Yawansu in kaga sun yi wannan auren, sa'an babanta ko sa'an kakanta, to yana da ƙarafa, akwai abubuwa sosai. To tunda kwaɗayinku ya kai ku, kuma ba lallai ku samu biyan bukata ba. Kuma shi tsoho ne ya ɗauki shekaru, ko da yana so ya mai da kansa yaron bai zai iya ba. Ka gani? Motar da ta tsufa, duk yanda za ka takure ta ba za ta maka gudun sabuwa ba. Yawwa. To kullum idan za a aurar da yara 'yan mata, a rinka duba shekarun wanda za a hada su, kuma a gaya wa yarinya nan duk wacce ta auri wanda yake ya fi ta shekaru da yawa, to fa sai ta yi haƙuri. Ba lallai ta samu irin abin da ƙawarta da ta auri yaro ƙarami matashi irin ta za ta samu ba. Da haka ku 'yan matan da kuke auren kusan da wannan, sannan ku iyaye da kuke aurar da 'ya'yanku masu ƙarancin shekaru ga masu shekaru da yawa, to ku sani ba lallai fa su samu biyan buƙatar su 100% ba. Sai a yi haƙuri, Allah rufa asiri, ke kuma ki je ki tuba. Kaga yanzu gashi hatta kai ga saboda bambancin shekarun da ba ta samun biyan bukatun shi, watakila hawan jini, ciwon suga, ciwon kafa, larurorin rayuwa, tension da damuwa ya ishe shi saurari wata yarinya. Kawai sai dai aure dai aka dai ya aure, ita kuma tana ganiyar ta, tana cikin yarinta ta, kaga ta je ta yi zina har sau 2. Kai Allah ya sauke, Allah ya shiryar da ke. Kuma yanzu mata ce auren ya mutu ko? To sai ki je ki nemi daidai ke, kuma ki ci gaba da tuba, Allah gane da mu. Wallahu alam. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.